Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel namu mai suna duniyar mata. Yadda mace za ta gane aljani ya aure ta, yawan ciwon ciki, ko kuma ta ji motsi abu na mata motsi a ciki. A duk lokacin da suka yi nufin saduwa da ita, kawai sai ta ga jini ya zo mata ba a lokacin al'adanta ba. Jin zafi yayin yin jima'i da rashin samun wata fa'ida a tattare da ita, rashin shigar maniyyi da mijinta ya zuba mata ya dinga dawowa ba tare da ya shiga mahaifarta ba, matsanancin ciwon baya ko kuma kwankwaso, kai ƙin yarda da jima'i ko mafarkin saduwa, ko kuma ta yi mafarkin wani yana binta da dai sauran abubuwa. Waɗannan abubuwa suna bayyana cewan aljani ya auri mace. Yayin da mace ta ga wannan abubuwa, sai ta yi hanzari wajen dakatar da wannan abubuwa. Waɗannan abubuwa su ne mafi hatsari a tattare da mace. Yayin da za ki ji ciwon cikinki ya tsananta, ko kuma abu yana yawan yi miki motsi a cikin ciki, ko kuma ki ga wani a mafarki yana binki, ko kuma daga an samu cikin yaro sai ki ga wani mutum ya zo yana niyyar ciro wani abu daga cikinki, ko kuma makamancin haka. Yayin da mace ta ga wannan, sai ta yi ƙoƙarin kiyaye kanta ta hanyar neman magani domin kiyayewa. Wannan shi ne ke nuna cewa aljani ya auri mace, kuma hakan yana iya haifar mata matsala na rashin haihuwa, rashin samun aure kansa, da kuma sauran abubuwa. Ubangiji Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye 'yan uwanmu baki ɗaya. Amin.